Barkanmu da dawowa a cikin wani sabon bidiyo a wannan darasi namu na HTML. A wannan bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake sa audio a website. A wannan bidiyon za mu yi bayani akan yadda ake sanya video a website. Ɗaya daga cikin hanyoyi da ake bi domin sanya video a website shi ne ta hanyar amfani da video element. Kamar dai yadda muka sanya audio haka shi ma video yake. Yana da opening tag kuma yana shi ma da closing tag nashi. Yanda yake shi ne za mu buɗe open tag na audio, na video, haka za mu sa video, sai mu saka source nashi hakan nan. A cikin folder namu na ɗauko video guda ɗaya, bari in buɗe ta ku ganta. Na ɗauko video guda ɗaya na sanya shi ga shi nan, na sa masa video 1.mp4. Bambancinsu ku kula, kowanne format nashi daban. A audio.mp3, a video.mp4. Saboda haka a nan za mu saka me? Za mu saka sunan file namu video 1, sai kuma me? Format nashi shi ne .mp4 hakan nan. Sai mu rufe tag ɗin sai mu yi saving. Bari mu buɗe shi a browser mu gani. Ga shi nan. Bari ku ga nan. Duk da cewa ga shi nan dai bidiyon ya nuna haka, amma ga shi ba ya yi. Kun ga ya nuna duhu. Amma duk da cewa ga shi mun sanya shi ya nuna ba ya yi. Well, kamar yadda muka sanya audio muka sa masa control attribute domin faɗa wa browser cewa muna so ta ƙirƙirar mana audio player. Haka a video ma za mu sanya mata control attribute domin faɗa wa browser cewa muna buƙatar ta ƙirƙirar mana video player na wannan bidiyo ɗin namu. Yanzu misali za mu saka controls hakan nan. Bari mu yi saving, bari mu yi refresh ku gani. Kun gani? Ga shi nan. Bidiyo namu yana da girma ne sosai. Kun gani? Yanzu muna iya play nashi muna iya kuma wannan nashi. Za mu iya shi ma rage masa girma. Bari mu sa masa attribute na width da height misali. In ce 300 nake so, sannan height ɗin ma ina son 300. Control S. Kun gan shi? Za mu iya playing nashi na video namu. Ga shi nan ga wajen volume. Za mu iya ƙara volume, za mu iya sanya shi ya fito a browser ɗin baki ɗaya. Ga shi za ka iya ƙara masa girma, za mu iya maida shi yadda yake. Duk za ka iya, saboda wannan control attribute ɗin da muka sanya browser za ta mana wannan. Sannan za mu yi amfani da wato H.264 codec. Saboda da yawa daga cikin browser suna supporting ɗin H.264 codec ɗin nan. Abin da codec ke nufi gundarin kalma, an haɗa kalmomi ne guda biyu wato da compressor da kuma decompressor. Amfanin codec shi ne yana rage girman bidiyo ba tare da ya rage masa quality ba. Akwai codec da dama bayan H.264 codec kamar irin su WebM, akwai su AV1. A shekarun baya ganin yadda codec na H.264 suka sanya kuɗi, sai ƙwararru suka fara ƙoƙarin ƙirƙiran codec wanda za a yi amfani da shi kyauta kuma ya zamto mai kyau. Shi ne aka samu su WebM, su AV1 codec wanda YouTube suke amfani da su da sauransu. Sannan video yana da open tag da muka gani kuma yana da closing tag. Za mu iya sanya bidiyo sama da ɗaya a website namu.
Yin amfani da video element domin sanya bidiyo a website naka sannan ka saita shi yadda zai yi aiki ba tare da ya sanya website naka ya yi nauyi ba, abu ne da yake buƙatar lokaci domin ka fahimci yaya abubuwan nan suke aiki. Shi yasa yanzu hanya mafi dacewa, hanya mafi sauƙi da za ka sanya bidiyo a website naka ba tare da samun matsala ba shi ne ta hanyar amfani da embedded code daga video hosting server, wanda za mu yi bayani mu ga yadda ake sa shi nan gaba. Amma for now wannan shi ne yadda ake sanya bidiyo a website.